أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta alhamis a wannan masallaci mai albarka jami'ar Khadija wa Usman a karatunmu da muke yi na sira ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 43 sabon fasali. malam da ya ce faslun fi auladihi sallallahu alaihi wasallama, fasalin da zai mana bayani akan 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallam. walahu sallallahu alaihi wasallama min albanini thalathatun. malam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana da 'ya'ya maza su ne bani, 'ya'ya maza guda uku. na farkonsa shine alqasim, daga nan sai nan ba ya sauka ko zai gaya mana waye alqasim. yace alqasim mun duba kasa ko lambar ibnu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, dani na annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa bihi kana yukuna, da shine kuma ake wa annabi sallallahu alaihi wa sallama alkunya da cewa me abul qasim ko. wa huwa awwal mayyitin min waladihi bi makkah, shine farkon dan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara mutuwa a garin makka. qala mujahid yake cewa mata walahu sabatu ayyam, alqasim ya mutu yana da kwana 7 ne kawai a rayuwarsa, sati guda. wa qala az-zuhri, imam az-zuhri yake cewa mata wa huwa bunu sanataini, alqasim dan annabi sallallahu alaihi wasallama ya mutu yana dan shekara 2. kun ga an samu kauli guda biyu ko. imam mujahid yake cewa ya mutu yana da kwana 7 ne kawai, sabatu ayyam. imam zuhuri yake cewa ya mutu yana dan shekara 2. wa qala qatada, imam qatada yake cewa asha hatta masha, alqasim ya rayu har sai da ya fara tafiya. akalla ka ce dan shekara nawa ne yake fara tafiya? na dan shekara ɗarwa, wani ɗaya, wani biyu, wani uku, to mukaddara dai akalla yana dan shekara 3 ko, tunda can fadin imamu zuhuri da yake cewa yana dan shekara 2 ko. nan kuma katada ya ce ya ma fara tafiya, mu bashi akalla shekara 3. wal qasim innama yuzkaru fi auladi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama la fi sahaba. shi alqasim ana ambatansa, ana kirga shi a cikin 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wa sallama, amma ba a cikin sahabbai ba. kada wani ya ce ai shi ma sahabi ne. shi sama da ya ce la fi sahaba, baya cikin sahabbai, amma dai yana cikin 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallama masu daraja. su me ake kiransu? ahlul baiti ko ahlul baiti, ahlin gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. wala khilafa fi anna adh-dhukura min auladihi sallallahu alaihi wasallama taqaddamu alaihi, babu wani sabani na cewa ‘ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallama dukansu uku sun mutu kafinsa, taƙaddamu alaihi, sun gabace shi da mutuwa kafin annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. duka annabi da hannunsa ya gunne su mai daraja. wa aktharun nasi ala anna mautahu qabla ad-da'wa, da yawan mutane suna cewa mutuwar alƙasim ta faru ne kafin a fara da'awa ta annabta,
kafin a turo annabi sallallahu alaihi wasallama da risala. malam yace undur ka duba usdul ghaba, sunan littafi ne mashhuri, an kawo tarihin alqasim a ciki da yanda kuma duk ruwayoyin suke, mujalladi na 2 shafi na 401. amma qaulus sahih inda ahli sunna wal jamaa cewa tunda nan mun samu akwai wanda yace yana dan shekara nawa 2, akwai wanda yace yana dan kwana 7 sati guda ya mutu ko, akwai wanda yace sai da ya fara tafiya kamar yadda imamu katada ya faɗa. to amma qaulus sahih aw al asah wa thabit shine ya mutu kawai wa huwa saghir, yana karamin yaro, ba a haddade wajen ahlus sunna wal jamaa abinda suka yi imani da shi kenan. alqasim ya mutu yana karami, bai kai shekarun balaga ba, kuma kafin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da risala ya mutu. an gane wannan, wai a ce kwana kaza shekara kaza dibbita su kawai mata saghiran qabla al-bulugh wa qabla al-bi'sa, kawai ya mutu yana karamin yaro kafin ya balaga kuma kafin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta. to za mu koma sama ko mun ji waye alqasim. mala yace wa bihi kana yukuna, da shi ne ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam alkunya na cewa abul qasim, baban alqasim. kai ma yanzu ya halatta a gaya ma haka. malamai suka ce ko baka da aure kana san in kaya aure za ka haifi abdullahi, za a iya ce ma aba abdullahi ko baban abdullahi. malam na baka satar amsa. daga mutum tun bai sa ɗanbar auren ba, amma ya sa wa 'ya'yansa sunaye, in ya haihu ga sunan da zai sama. da malamai suka ce wannan ya halatta a musulunci, mutum ya aikata haka ko da ba shi da matar ma bare ka. ai shi ne ake cewa tamanni, fata ko wani fata na kwarai na cewa Allah ya ban kaza, insha Allah zan ambace shi da kaza, zan kuma yi kaza. wulida bi makka qabla an-nubuwa, an haife shi a garin makka kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da annabta. wa mata biha, kuma ya mutu a cikin garin makka. wa huwa ibnu sanataini, yana dan shekara 2. kaga nan shi malam ya dau waccan ruwayar ko tawa imamu zuhri ko da yake cewa an alqasim ya mutu yana dan shekara nawa 2. wa qala qatada, yace to amma imamu qatada gashi kuma abin da ya fada, asha ya rayu hatta masha, har sai da ya fara tafiya sannan Allah ya karba abinsa. kamar yadda tafiyar ma baiwa ce, sai ka samu dan shekara 1 yana tafiya, dan shekara 3 yana zaune. baiwa ce. za ga wani yana cewa ni ƴaƴana ai da wuri suke tashi, baiwa Allah ya muka. za ga wani ma baya cika shekara ya fara kokarin yanda za a iya taka, amma wani sai shekara 3-4 yana zaune ana ta fafatawa. sai daga baya kuma ta addu'a dai har Allah ya sa ya tashi. da ya dan fara tashi sai a ta murna, ba san wata musiba sabuwa ya shiga ba. ya fara tashi, na farko dai zai fara barna, na biyu kuma tunda ya fara takawa to takunsa ya fara karewa ko, dan kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, komai naka kididdigewa aiki. takunka da ka taka saura guda 20 misali, kana taku ɗaya saura na 19, kuma kawabuwan da biyu ne, kaga dole bibi zaka da ka daga wannan zaka ajiye wannan. kaga yanzu haka da ne fara tako wasu, Allah samu taka alkhairi. to da haka annabi ya ce hatta ruwa da zaka sha makwarwa iya adadin da Allah ya lissafa a lissafa yake, da ka gama shan sa to ba za ka ƙara shan wani kuma. sai za ga ana kwana kaza ko ruwa ya kasa sha, ruwan ya ƙare, sauran namu ne ko. sannan ga janci ya yi kwanansa wajen wata kaza baya cin abinci, sai dai a dura mai ta hanci. in kun dura haka zai fito da shi ko ya fito ta baya, ba zai mai aiki ba, saboda me cin abincinsa ya kare. wani za a gan shi fes a zaune sai labari, amma kuma ba kama. amma labari lafiya lau. wani kuma za a gan shi ga kafar ga komai ba bakin,
haka ake ta baburawa kuma da duk da bakin su duk abin da ya kare a wannan gabar Allah ta'ala zai sa a rike shi shikenan sai kuma an hada can zai ba da shaidar abin da kai da shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan an je lahira kowa gaban jikinsa su ne za su yi bayanin irin aikin da ya za a rufe bakinsa hannunka zai ce to da ni aka taba kaza aka ɗan sibaro aka jawo ko aka ƙara zirika aka kwashe kudin talakawa hannun da kansa zai ce da ni aka yi in za ka musamman sai ce ran kaza ga watan kaza duk ya haddace haka kafa za ta ce da ni aka taka kowace gaba sai ta yi bayani Allah ta'ala ya samu wani lafiya bala ya ce wa abdullahi sannan ɗansa na biyu shine abdullahi da mun ce mazansa guda nawa ne guda uku ko wa yusamma at-tayyibu at-tahir ana masa kirari da at-tayyibu at-tahir at-tayyib shine me tsarkakakke ko at-tahir kuma me mai tsafta at-tahir mai tsafta at-tayyib kuma tsarkakakke malamai suka ce saboda me ake mai wannan kirari saboda shi an haife shi ne ba'dan nubuwa bayan annabta an turo annabi sallallahu alaihi wasallam da risala cikakkiya aka haife shi idan haka kaga shi bayan an saukar da ayoyin rusa kafirci da kuma gumaka ko da hada Allah da wani aka haife shi shine suke mai kirari da at-tayyibut tahir tsaftatacce kuma meme li'annahu wulida fil islam kaga jima malai yace saboda shi an haife shi ne a cikin musulunci bayan risala amma ba shi ma haife shi ne a garin makka amma bayan annabta an fahimta alqasim an haife shi kafin me annabta shi kuma an haife shi bayan me annabta an kawo annabi sallallahu alaihi wasallam risala wakila wani kaulin malamai suke cewa inna at-tahira wat-tayyib da aka ce ana mai lakabi da at-tahira wat-tayyib ghayruhu wanin sa ne ba shine ba suna ne na wani malam yace was-sahihu al-awwal magana mafi inganci ita ce ta farko cewa lakabi ne da ake kiran mai abdullahi dan annabi sallallahu alaihi wasallama da suna at-tayyib at-tahir an bayyanta sai na uku wa ibrahim sai kuma ɗansa ibrahim shine na ƙarshe ko alaihi salam mala ya ce wuli da bil madina ƙarshe kenan shi an haife shi a garin madina shi ɗan waye mariyatul qibtiyya ayan annabi guda bakwai ko saba uku maza hudu mata mun faɗi guda biyu gashi mun zo na uku to guda shidan nan duwa ya bi su da na khadija ko fadalla kwaya ɗaya ne wanda ita mariyatul qibtiyya ita ce ta haifi ibrahim alaihi salam walida bil madina an haife shi a garin madina wa mata biha sanata 20 ya mutu a garin madina shekara ta 10 malamai suka ce shi ya mutu shekara ta 10 a garin madina bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shekarar farko ko in ce watannin farko ko kwanakin farko na shekara ta 11 bayan hijira shi kuma ya bar duniya tsakanin su kaga kenan dan watanni ne wa huwa bunu 17 shahran yana dan wata nawa 17 aw 18 ko yana dan shekara 18 ko dai dan shekara dan wata 18 ko dan wata 17 ya bar duniya lokacin da Ibrahim ya rasu annabi sallallahu alaihi wasallama har hawaye yayi ko malamai suka ce yana karamin yaro da nan ne suke cewa ba a haramta mutum dan wata musiba ta same shi ba musamman ta mutuwa waye kuka irin al'ada irin ta jahiliya ne aka haramta wace al'ada ce su rika ihu suna tsalle suna faduwa ana rike suna yaga tufafin jikinsu suna sun shiga uku sun yi waye sun manta da Allah wannan ne aka hana a musulunci daga mutum har riko shi ake da gudu ya zabura
kuma da za a kyale shi a ce ku kyale shi a hada su abin ne ca zai a dawowa zai a guji ya ce shi ba zai shiga ba, amma kuma saboda ya raina mutane zai ta zabura a guji. To ka jira, ai ba sai ka zabura ba, kai ma za a kai ka, kowa sai ya shiga. kullu bin unsa wa in talat salamatu yawmun ala hadaba'il maut mahmud. Haka wani mawaki yace duk wani da mace ta tsuna ta haifa yawmun min al-ayyami, kwance ta shigo yau da gobe to za a ganshi ala hadaba'il maut akan makara wanda ake daukan mamata mahmulu, an dauke shi an yi nan da shi ko aina ya ce bai sai mun zo. Allah ta'ala ya sa a kwanta lafiya. Su da haka abinda da ake so a musulunci shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar idan musiba ta same ka. Na farko dai yace as-sabru inda sadamatul ula, ko hakuri a lokacin me yayin fushin farko, lokacin da musiba ta same ka ka fara ba kanka hakuri, ka mallaki kanka tukuna, sannan sai ka yi me sai ka addu'a Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ko kuma me addu'ar da Allah ta'ala da kansa ya koyar da mu, ko wa idza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. wa qila kana lahu ibnun yuqalu lahu Abdul Uzza. A wata ruwayar ake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ɗa na hudu namiji wanda ake kira da Abdul Uzza. Me al-Uzza? Sunayen gumaka ne na lokacin kafirai na Makka. Sai malai ya ce wa qad tahhara Allahu azza wa jalla min zalika. Allah ta'ala ya tsarkake annabi sallallahu alaihi wasallam daga haka, ya sa wa ɗansa sunan gunki. Wannan ruwayar bata inganta ba. Shi ma da kansa bayan ya faɗi wannan sai ya ce wa'adahu minhu, sannan kuma muna mai Allah ta'ala ya kare shi, a'adahu minhu, ya kare shi daga haka, daga ya sa waɗansa mummunan suna. Kamar yadda yanzu aka ji an ce himara, tana ta murna an sa mata himara, jaka, ta aiki na jakuna, ko a sa mata lantana lilbir hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In an ce lantana me ake nufi? Ba za ku samu me ba albir, nagarta, to ba za ku samu, ita sunanta kenan, ba za ku samu ba. to in ka ganta da Hausa ma sai ke ta gaya mata haka, lantana ba za ku samu, ko a sa mata mi izawaka, kajan ce ya sunanta izawaka, da ai haka yake ko principal da an zo rantsin suna a kofar gida sai a buɗe ƙurani kawai duk inda Allah ya sa shi liman ya gani to shi ne sunan ɗan na? a to ai ba ma nan ma lokacin an shi sa muke tambayo labari muka samu da an datso kawai an ga to yawwa izawaka to shi kenan ta to me fassara izawaka atil waqi'a idan mai afkuwa ta afku kiyama fa kenan ranar bala'i kwasa mata me wa'alamu kaji mala yace wa'alamu to me fassara wa'alamu ku sani da sannu za ku sani to kaga in ka ganta sai ka gane akwai matsala sai ka gudu to ai baka san me za ta sanar da kai ba rashin da'a ko da'a oho sai ka gudu kawai to da ka shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin haƙƙin da yake da shi akan iyayensa su samu suna na kwarai tun daga nan haƙƙinsa ya fara daga sa masa suna ka sa masa sunan da yake da mai ma'ana ba dole sai sunan annabawa da sahabbai ba inda suna yana da ma'ana shi kenan ko kamar Ibrahim ai ba suna ne na larabci ba shi da ma'ana a larabci, yana cikin yaren Hebrew ko amma me yi ma'anarsa ne ba ban sani ba kamar Yohannes wata yarinya a makaranta ta zo da fayil ɗinta na ga sunan ɗace asali musulma ce ke ɗace na ce wanda ai yare ne na mutanen katolika ko shi ma Hebrew ne amma abinda ake nufi wai da shi irin kamar wai nagartacciya
yohanis wace to ayi wannan da ya ji sunan kowa da ya ji zai dauka ke har ya ce amma dai yohanasa ake cewa ko mutanen su mutanen mu yohanas suke cewa to me yohanas ne ko ka ji an sa wata yaftasu ko to Allah ya ce yaftasu bi rahmatihi man yasha Allah yana keɓance wasu da rahamarsa ga waɗanda ya so to ita keɓance wacce to a yi mi a yi aure ko kuwa Allah ta'ala ya ƙara lafiya na malam ya ce an gama da mi ‘ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama maza saura mata ko albanatu matayen ta farko zainab ta zawwajaha abul as bin rabi' bin abdul uzza abul as bin rabi' bin abdul uzza bin abd shams shi ya aure ta wa huwa ibnu khalataha dan me alkhal shine me khala goggu kamar ƴan uwar uwa ko kaga sun hada dangi da annabi sallallahu alaihi wasallam ke wa ummuhu mahaifiyarsa hala bintu khuwailid ita ce ake kira da hala bintu khuwailid anan yanzu an ce mana hala sai mu dauka mece mota ce ran tsakiya waladat lahu aliyan ta haifa masa da mai suna aliyu mata saghiran ya mutu yana karami tun yana karami ku fahimci wani abu za ku jana duk abinda Allah ta'ala yake so ya gwada a ban ƙasa ya zama alkhairi ko kuma ya zama ya rushe wani hukunci don ya tabbatar da wani yana gwadawa ne akan waɗanda ya fi ƙauna baɗau bayanin na farko lokacin da Allah ta'ala ya so ya rushe hukuncin tabani ko don ka ɗauɗa ba kai ka haife shi ba ka riƙe shi a matsayin kai masa hidima har ka aurar da shi to a lokacin jahiliya ana mai da irin wannan ɗan ya zama tamkar kai ka haife shi ba zai auri yakka ba sannan kuma me zai ci gadon to da Allah ta'ala ya fara ya so ya rushe wannan hukuncin sai ya rushe akan annabi da kansa duk duniya ba wanda Allah ya fi so ba wanda ƙasa ta ɗauka wanda ya fi kowa daraja irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya fara gwadawa a gidansa ya ce ka riƙi zaidu ka masa dukkan hidima ya yi ilimi a gidanka ya ci ya sha ka ba shi gun kwana da tarbiyya da komai har kai masa aure annabi ne ya aura wa zaidu zainab don haka ne zaidu shi kar ya ka ambata a ƙur'ani cikin sahabbai ko falamma qada zaidun minha wa qaran zawwajnaka shi kadai Allah ya ambata a Qur'ani duk cikin sahabbai da suna karara amma jumlatan ya ambace su gurare da yawa ko to a wannan lokacin zama ya ki dadi tsakanin Zaidu da Zainab kullun yana kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab ta mun kaza yace kai hakuri ahaluka ka rike matarka kai hakuri aure sai hakuri kullun shari'a har Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar ko wanda Allah ta'ala yake cewa mi ai ita ce mu kawo ko alamma kana zaidun minha wa tanan zawwajnaka halikai la yakuna 'ala almu'minina haraj dan ya zama babu wani kunci akan mu'minai dan kar su ga abun ya musu nauyi shi yasa muka ce kai a fara ta kanka dan haka dole zaidu zai saki zainab Allah ta'ala ya ce kuma kai zaka aure ta ka rike mutum ka masa aure yanzu kuma sun rabu kuma matar kai da ka zame masa uba kuma kai za ka aure ta da tana zuwa ta gaishe ka a matsayin uba yanzu kuma za ta dawo ita ce matarka kaga akwai nauyi sai annabi ya ji nauyin furtawa zaidu wannan kalma ba wai ya koya risalar bane ya ji nauyin abin saboda yanda suke ganinsa yanda yake daukansa a matsayin yaya sai Allah ya ce to وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى kana jin nauyin abin kana boye shi a ranka to Allah ta'ala ya bayyana da shi fito ka gaya wa mutane Allah shine ya fi cancanta da ka ji tsoronsa ba mutane ba da haka ya ce wa zaidu je ka saki zainab zaman ku ya ƙare ya je saki zainab ta dawo ta idda zaidu ya ce bayan ta yi idda ta gama
wata nawa ake talatati quru ko wata uku ne ko jini uku in ba ta jini a lissafa wata in tana jini a lissafa jini uku kaga in ya zo ya dauke ba za a lissafa wata uku ba kenan ko jinin za a lissafa ta samu al'ada ta samu tsarki in ta kuma yi ta samu tsarki in ta kuma yi ta samu tsarki to yanzu ya tabbatar mahaifarta ba ta dauke da komai za ta iya yin aure haƙƙin wancan ya sauka a kanta to sai annabi ya ce wa zaidu je ka ambace ni a gunta haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kamar kai ne ka ce da Allah ka ga wata dai ta dan magacewa ne da Allah ka ce ina ciki tamkar haka da ya tafi ya ce na je gidan su Zainab na shiga na yi sallama aka yi min izini in shiga ina shiga sai na tarar ta juya baya tana soya gurasa sai na ga tamun kwarjini saboda annabi ya ce ambace shi a gunta sai na kama ban taba saninta ba a duniya tamun kwarjini saboda su suna mai mutuntawa da daraja annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ta dawo mahaifiya gare shi da mai ce matarsa shi yake ba ta umarni yanzu ita za ta ba shi ya ce sai na kasa kallanta sai na juya na ce annabi ya ce ambace shi a gun kiyaya sai ta ce ka je ka ce masa sai na yi shawara ta mu dawo gida yau kana ganin kaiwa ne dan ka tara wata ka ce yaya dan ban nan ba waya ta kalle ka sama da ƙasa ta ce malam da Allah ban hanya cike kin san waye ni kuwa da ƙasa aka yi ka ƙasa za ku koma kawai shine in kuma kai halin banza kai banza ne ko da ka kawo mutuncinka kawai dan ban hanya sai ka bata hanya ai sarakuna ne lallaba su yake in za su shigo in suka shigo ne kuma za su zo su tada mulki a cikin gida su gane ashe can ba fa mulki suka yi ba takama suka nuna yanzu kuma an nuna musu isa ko to dan haka da ayoyi da hadisai babu wani labari da ya zo mana cewa me Zainab ta yi shawara annabi ya je sun tattauna ga yanda aka yi kawai annabi sallallahu alaihi wasallam aka rako shi ya zo wajenta ya ce tashi mu je Allah ta'ala ya mun wahayi ya daura aure na da ke a fadarsa ke mata ta ci idan kishi ya tashi ya motsa da wannan take alfahari ni kadai ce an yi ko ba za a kowa Allah shi ya biya sadakin ya tara mala'iku ya daura auren yayi wa annabi wahayi je ka a matsayin ango to ba shikenan ba akwai auren da yafi wannan daraja kun ga ɗaya ke na biyu annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya faɗi wannan hukunci mutanen garin makka sai aka ɗauke shi abinda wani irin salo ya za a ce to mutum ya riƙe ɗa ya kuma yi masa hidima ya auren da shi yanzu kuma ya auri matar ai da kunya suka rika yawo da maganar suna gulma a kanta sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su ya tara su ya karanta musu ayoyi ya yi musu bayani filla-filla sannan kowa ya shiga taitayinsa a gane cewa to duk wanda ya tsallaka wannan layin Allah ne da kansa ya shar'anta dan kare kida ba zai ci gadon ka ba ko amma misali ka rike shi tun yana karami yana shan nono ko sai matarka ta shayar da shi ya zama me ko kuma babarka ta shayar da shi a nonon da ka sha ya zama me akwai da ko dan uwan shayarwa to da haka haramcin da yake tsakaninku da abokan shayarwa ka ai ba za ka auri kanwarka ba duk yanda take da kyau da duk yanda kake kaunarta ba za ka aure ta ba ko ai kamar dai wasu wani kafiri ne aka ce yayi wani mawaki ne ko ya ga kanwarsa ta burge shi baya so wani ya aure ta saboda irin kalan matar da yake so kenan kuma har yanzu bai samu ba yace kawai sai aure suka kulla auren suka yi zamansu daman yan uwa ne haka za a nan da su kuma a daure saka a wuta
su ci gaba da yan uwan takas malam yayi da na'am da ci gaba waladat lahu aliyan ta haifa masa da mai suna ali mata sagiran ya mutu yana karami tuna abinda nake so na faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ɗansa ya mutu yana karami bai balaga ba an fahimta zai zama masa garkuwa daga shiga wuta har annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin yake cewa idan mutum ya haifi 'ya'ya guda uku ba su balaga ba Allah ta'ala ya ɗauke su to shi da wuta inda ya yi haƙuri a kan haka har abada aljanna ce makomansa sai wani samun ya ce ya rasu lalabi biyu ba ya ce har mai wani ya rada ce ya rasu lalabi ɗaya ba ya ce har mai ɗaya saboda rahama ta annabi sallallahu alaihi wasallam to ku duba da haka ɗanka in ya mutu yana ƙarami kai addu'a Allah alkhairin da kai alƙawari za ka ba wanda ɗansu ya mutu yana ƙarami bai balaga ba Allah ka sa ina ciki kuma su ne yaran bada aka ce za su zo filin kiyama suna shayar da iyayensu ruwa lokacin da ake tsananin ƙaunar ruwa kowa yana jin kishirwa su da sun sha wannan ruwan a wannan kofunan irin na aljanna shi kenan me ya waraka daga jin wata kishirwa har abada sai dai sha ruwa dan marmari yanzu me ake cinsa dan marmari a duniya talaka akwai wani abu da yake ci na marmari a duniya kuwa in ya samu nama cin yunwa zai masa inda ya samu hali shi san ana biki ya je kan teburin to sai yanda Allah ya wani har a hula zai zuwa wani aljihu wani saboda me a yunwace miki an yunwatar da Allah ya isar mana ko to inda akwai abin da yake isar talaka dai gaskiya a ƙasar nan to shine ruwa in ba na manta ba ruwa dai kan ko da kudinka ko ba kudinka za ka sha da ka je bakin bambu gace da Allah zan sha za a tara ma kya kai ta tittila ka ci gaba da tafiya ɗayin da ka je kwa za a baka to kaga mu ruwa ne babban abincin da muka yi mai cin kaca ko wa umamata da umama ko allati hamala annabi sallallahu alaihi wasallam fi salat ita ce wadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake daukan ta yaje sallah da ita masallaci ita ce yarinyar da aka ce tana hawa dokin wuyan annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta hau gadan bayan sa yayin da yake sujuda asabai sun dago sun ga tahiyyat mai sujuda tayi nisa in sun dago wai kalan kuwa sai su ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam yarinya ce ta hau kansa tana ta wasa sai su koma umama ya ce mace ko idan haka a jika ce ko jika ma yana zama ɗako wa balagat har sai da ta kai lokacin balaga ta girma hatta ta zawwajaha aliyun har sai da sayyidina aliyu ya aure ta ba da mauti fatima bayan mutuwar fatima yar annabi sallallahu alaihi wasallam bayan fatima ta rasu sai ya auruwa kuma jikar annabi yar gidanwa zainab radiyallahu anha kaga sirkuntaka ta yi daɗi kenan ko an baka ya an ji daɗin sirkuntaka an baka jika ai kaga wa fatima yassa ta biyu ita ce fatima binti rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama ita ma tazawwajaha aliyun sayyidina aliyu ya aure ta bin abi talibin fa waladat lahu ta haifa masa ya'ya kamar haka guda biyar ko al-hasan wal husayn wa muhsinan al-hasan da husayn sune aka fi sani ko to akwai muhsin shine malai yace mata saghiran ya mutu tun yana karami duba da yanda Allah yake ba su wannan daukaka shi dan ya samu sauki bai balaga wa bare shiga bala'in duniya in ya tafi daman direct aljanna ce da an tashi kai kuma ya zame ma garkuwa da an tafi in ya je bilin kiyama ko kwanansa ɗaya kwa ya mutu kai ko yini ɗaya ya mutu da an je bilin kiyama zai gane mahaifinsa da mahaifiyarsa zai je danko hannunsa ya zo gaban Allah ya ce ya ubangiji ga iyayena abin cetonsu zuwa aljanna to shi sa kaga aure ni'ima ne rahama ce da haka wani sai ta kuka tun da na yi aure yau shekara 15 duk ɗan da na haifa na haifu 7 din komawa suke
to Allah bai ban mazauni ba ai ko kai Allah ya ba mazauni kai da za ku zauna aljanna amma an kai hakuri ko lallan sun girma za su zame wa masifa sai Allah yake raba ka da su don ka zauna lafiya a nan duniya ka samu tsira a lahira to amma lokacin abbasiya akwai wani mawaƙi da ake cewa abul ala'il ma'arri shi wani baiti na taɓa faɗarsa ko wani baiti ya rubuta ya ce idan ya mutu a je a makala a kabarinsa kawai wannan baiti shi bai aure ba ya ce kuma ba zan yi ba ya ce amma na mutu ga baitin alika a kabari na ta karanta shi ya zama tarihi haza ma janahu abi alayya wa ma janaitu ala ahadin haza ma janaitu abi alayya wa ma janaitu ala ahadin ya ce wannan ita ce musifar da mahaifina ya jefa ni ban jefa kowa cikin musifa wai musifar zuwa duniya ubana ya kawo ni duniya na shiga gwagwarmayar rayuwa yau da lafiya gobe babu yau na da kudi gobe babu yau na jin yunwa gobe na koshi sannan kuma ga musifar da zan tinkara filin kiyama zan shiga kabari ne wata rayuwa ban san iya shekarun nawa bane zan tashi a burgici zan je ban sani ba wuta ce ko aljanna kaga ya sani a masifa shi a tasa fahimta amma a fahimtar addini da menene rahama ne gare ka shi ma kuma rahama zaka zame masa saboda me idan ka yi tarbiyyarsa tarbiyya ta musulunci za ku haɗa aljanna shi ne hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min thalathin ko sai abu sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salih yad'u lahu idan ka mutu yaron ka yana aikin kirki duk aikin da yayi na kwarai sai fa an baka lada Allah baya rufe wannan littafi kana kwance ma zaka rika jin ni'ima iri iri ya ubangiji wannan ba ai ɗanka ne ya karanta ya yi sallah a kan lokaci kai ka koya masa saboda haka duk aikin kirkin da ya za a baka ladan bal ma ko bare ya daga hannu ya ma addu'a shi sa iyaye suna raye ko sun mutu suna da haƙƙi a kanmu ko ita ce mi addu'a rabbirhamhuma kama rabbayani saghira Allah ka ji kan iyayena kamar yadda suka ji kaina suka tausaya min ina karami malamai suka ce mai dabara ma a sujuda yake yawaita faɗin wannan saboda idan kai sujuda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakaninka da Allah ba hijabi ga ka gashi salhu tu'ta ka roƙe shi zai amsa maka zai baka to mafi alkhairi bayan ka yi subhana rabbiyal a'la ko subuhun qudusur rabbil malaikati war ruh to ka ce rabbirhamhuma kama rabbayani saghira Allah ta'ala ya dace to mun ji الحسن والحسين ومحسنا مات صغيرا وأم كلثوم سنينا دا يا أم كلثوم تزوج عمر بن الخطاب سيدنا عمر بن الخطاب يا أوريتا يا فاطمة وزينب تنا دا يا زينب إتتي تبيركو تزوجها عبد الله بن جعفر بن أبي طالب عبد الله بن جعفر بن أبي طالب شي يا أوريتا kaga mun faɗi guda biyu sai ta ruqayya sunan yayan manzo sallallahu alaihi wasallam bintu rasulillah tana cikin yayan annabi sallallahu alaihi wasallama tazawwajaha Uthman bin Affan sayyidina Uthman bin Affan shi ya aureta fa matat indahu sai ta mutu a hannunsa thumma tazawwaja ummu kulthum sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura masa ummu kulthum ita ce ta nawa ta hudu ko fa matat indahu ita ma sai ta mutu a gunsa har anan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da muna da ta uku da mun baka ko da muna da ta uku da mun baka kamar bayanin da muka yi wancan satin ko wani ba ji dadin surkuntakawa da ta farkon ta mutu an yi neman tu ga kanwata dan mai gurbi ko yayanta daman auren ya mutu amma ya gurbi ta rike yayanta uban ne zai fara ka ina kan ba ku ƙarar zuwa da wannan magana babu dan banza ya san ba kaddara ce kuma ba zan ƙara zuwa wannan kaddarar da shi ba ciyarwa ba tufatarwa ba ilmantarwa ga ba magana mai kyau ga zagi ga duka kullun shari'a tunda Allah ya yanke dai alhamdulillah ita Allah ya ji kanta shi kuma Allah ya hada shi daidai shi ko har sai an jaddada Allah ya hada shi daidai shi wai so ake shi ma ya karba azabar kamar yadda ya zartar da ita to amma surkuntaka ta kyau sai ka jana
da an sa aurenta da wane amma a ba shi haƙuri saboda ga 'ya'ya ku ba shi haƙuri Allah bai yi matarsa bace za a kulla da wannan shi kuma sai dai koma gefe ya ta hamma an gama soyayya an yi shekara 7-8 ana jiranta ta gama makaranta kana ta ɓuya a bayan wannan fulan naka mai tsami ana ta addu'a da kira ke dan samu ya 2,000 ba tura mata kati hadari ne wa waladat ruqayya ibnan ruqayya ta haifa masa ɗa guda ɗaya fasammahu abdullahi aka ambace shi da suna abdullahi wa bihi kana yukna da shi ake masa alkunya wa kenan sayyidina Uthman bin Affan aka da ɗaya ta haifa masa ta bar duniya ko falbanatu arba'un ya'ya mata guda hudu ne kamar yadda aka lissafo su ko Zainab Fatima Ruqayya Ummu Kulthum bila khilafin mala yace babu wani sabani su kudin ne cif ɗayan annabi kenan 7 ruwaya sahihiya ko to kar ka ce kai ɗabi ya ishe ka ko sai a je a ce ya cire mahaifa kwanan da aka ta wata rigima yana kan ganiyarsa shi da matarsa wai kar ta tsufa kar ta yi waye turawa ne su suka yi guda uku kawai aka ce case plus aka je aka cire mahaifa aka jefar yara suka taso da yake Allah bai so ya jarrabe su ma jarrabawa mai tsanani ba sai da yaran suka taso da ya zama dakta da ya zama barista da ya zama waye dai ga su duk aka aurar da yaya kuma gashi Allah ya tara mai dukiya yanzu kuma an yi ritaya sai ya dawo gida ya zauna daga shi sai hajiya ya karanta jarida ya gaji ya kwanta bacci yayi ya gaji ba wanda zai zo ya ce tashi hajiya can tana aikace-aikacenta ba kuma wanda zai zo ya ɗan hira da shi ya ɗebe mai kewa dai yara sun yi aure haka ya dawo zero ko ya ce hajiya ta ce wallahi aure zan ƙara ta ce na rantse da Allah baka isa ba amma saboda mai kake son ƙara aure ya ce yanzu yaya yake bukata gaskiya yana so ya rika jin yara a kusa da shi suna ɗebe mai kewa to ka san haka ka hana mu ci gaba da haihuwa ko mun yi alƙawari ya ce wallahi alƙawarin da ya tashi aka yi ta bugawa har da manyan gari to ƙarshe dai yanzu ya yi aurensa har yana da yan yara yan dagwai to hajiya haka ta haƙura yi dole an bi ƙarfinta ta ce to Allah ya isa bayan bata shi kenan yi ko amma zai isar mata na Allah ya ce mai shi ma ai shi ne na ce ba yi mai jaraba mai tsanani ba to kaga amma Allah zai isar mata a bisa abin da ya zo mana sai mu ce a saboda me da yaddatta ake da yaddatta da ba ta yadda ba za a yi shi sa ka duba akwai dukiya sai dai ka ce mun ba ta yalwata ba kamar lokaci daman can masu kudin ne akwai kayan aiki suna gane inda suka bisa ita gani take yi tun da ya haka tun da asalin dan boko ne haka za a zauna ko bisan 'ya'yan rahama ba ne akwai mutuwa akwai rabuwar aure sannan ko ba ce dan ana son yaya kuma ka je kai ta haihuwar su ba ka da sana'ar girki ba su ne wanda annabi zai alfahari da su ka yi yaya ko makaranta allo ta gagara don su ta kwace mana waya suna ba na ake so an gane ko ka bi yayan da kai ma ka san shi sa malamai suke cewa fa mutane ba su gane ma ayan nan ba da Allah ta'ala yake cewa me ayan nan cikin suratul nisa'i da yake cewa masna ko wasu lasa waruba ko da Allah ta'ala ya ce ku yi aure mata ɗaya ko biyu ko uku ko hudu bayan khiftum Allah ta'adilu fa wahidatan aw ma malakat aymanu ko ku yangu ma kwakura da ku yanga baiwa to yanzu muna da bayi da bayi kaga yanzu kawai shikenan sai a kwakura ma baiwa ka ce ta yi ma aiki kuma ta haifa ma shikenan to amma yadda ba tafsirin ayar yake abinda ake nufi
idan ka san samunka da lafiyarka za ta iya riƙe mace hudu to kai hudu ake so kai, an fi so kai. Saboda malamai suke cewa duk wani ɗa namiji irin halittar da Allah ya masa a sassan jikinsa zai iya ɗaukan ɗawainiya da nauyi na mace hudu da dukkan nauyin da za su zo da shi. To amma in ya kasance Allah ta'ala ya taƙaita arzikinka, saboda ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. in Allah ya baka da yawa ya lauta wa iyalinka, ya baka kaɗan ba su daidai da abin da Allah ya baka. To kada ka je albashinka 30,000 ne kuma ko fili baka da shi a haya kake, misali ne mu ma ajiye 30,000 mu dawo 100,000, ai kudin sun samu daraja ko ba daraja ba ce yawwa. To mu dawo 100,000, albashinka 100,000 dai a yau ina jin za ta iya ɗaukan ma mata ɗaya da ɗaya shi ma a maneji a wata. To ba da ya ce gaskiya ba ta iya ɗauka na gaskiya kuma kaje asibiti kaje makaranta. To dan tsayanan karka tsorata mutane na suna gini. To abin da yake faruwa, ita ma ta farkon a gidan haya kake kuma da kyar kake ciyar da ita. in rashin lafiya ya zo sai an taimaka ma daga gidanku ko daga gidansu. In ba a sa hannu ba to ba a san yadda za a yi. Sannan mutum da ya dan samu wata ya falala ya 150 ta shigo mai sai ya kai sadaki da waye ya ce a ƙaru wata, ita ma sai ya je kawo ɗaki ɗaya ya ajiye ta kafin shekarar ta cika ta haihu. Nan yana da 8 can yana da 7, nawa kenan 15 a iya mata biyu. Kuma da ya dan samu wata gaba sai za ka ga yaran a sha'asa a gaba ga sunan tumutumu, ba ma wai zancen ba makaranta yake ba, suturan ma da za su sa su fito cikin mutane babu. Amma yanzu man ya samu dama sai ce ya annabi ya ce a aure zai alfahari da yawan yaya, soko ba wannan ake nufi ba. Yayan da za ka iya tarbiyyar su ake su, matan da za ka iya rike ɗawainiyarsu da haƙƙinsu, saboda fa za su shaƙo ka gaban Allah. Ka auro su, ka ganta ƙyalƙyal a gidansu, ka buga ka auro, wani ma har sai ya haɗa da 'yan magungunansa da 'yan shaidaninsa, ta yadda yin zai ɗan ba ta kyauta duk duniya za ta ce sai shi. Shigo kuma da ta gasuwa dukan safa daban, na talauci nake nufi, na rana daban na dare daban, sai ta yi wanke-wanke da wanki da waye sannan za ta samu abin da za ta ci. A hakan wai karo aure zai ɗayansa duk sun kai munzalin aure, maza da mata, kuma ba wajen kwana, ba kayan ɗaki. Tun da yanzu mun ɗora wa kanmu wata musiba da musulunci bai ɗora wani ba, al'ada ce. Da za mu rika al'ada sauran yarika ko cin za ka yi aure, to dai bari ne da faɗa kan je zan abin da a ce to ya kai ka faɗa mu ci gaba da karatu na ai kar abin ya biyo ta kan ai na muka tsaya ne mana. Wasahihu fil banin, malam yace magana mafi inganci a ƴaƴansa maza annahum thalathatun, su uku ne kamar yadda muka faɗa alqasim abdullahi ibrahim ko. To lokacin da Ibrahim ya bar duniya, annabi sallallahu alaihi wasallam ga wata kalma da ya faɗa, yace innal aina tadma'u, lalle idanuwa suna mai zubda hawaye, wal qalba yahzunu, ita kuma zuciya tana cikin damuwa da bakin ciki. Wala naqulu illa ma yarda rabbana, ba za mu faɗi komai sai abinda Allah ta'ala ya yarda mu faɗa, shine me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun, yace ya Ibrahim da za a binne shi, yace saboda rabuwa da muka yi da kai za mu dawo cikin bakin ciki, ba za mu manta wannan rana ba a mantawa ko, amma so ake kai hakuri ga abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin mutuwa Ibrahim. Wa awwal man wulida lahu, farkon waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya haifa
shine za a jero masu daga wani sai wani. Na farko ɗansa na farko shine alƙasim, thumma zainab, sannan zainab ko kaga an masa me ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. To annabi ya samu wannan daraja. Allah yana kaunarka ne ma zai baka ƴaƴa maza ya baka ƴaƴa mata. Allah yana kaunarka saboda hadisi ya tabbata annabi yake cewa in ka aurar da ƴaƴa uku ba su karkace sun tafi zinace-zinace da hanyoyin da ba su dace ba suka kame, Allah ya ce muke ka wajen tarbiyya ka aurar da su mami sun zama ma garkuwa daga shiga wuta, aljanna za ka ce. A wata ruwayar annabi ya ce hamme ɗaya shi ma ko summa ruqayya, sannan ruqayya, summa fatima, sannan fatima, summa ummu kulthum, summa fil islami. Kun ji wata kalma? Summa fil islami, sannan a musulunci. Wayancan kina me aka haife su kafin zuwan wahayi ko alqasim da zainab da ruqayya da fatima da ummu kulthum suna su biya. Summa fil islami, sannan a musulunci bayan zuwan risala abdullahi aka haifi abdullahi, summa ibrahim bil madina, sannan ibrahim aka haife shi a garin madina. Wa auladuhu kulluhum min khadija, duka ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam khadija ce ta haife su, illa ibrahima, sai ibrahim fa innahu min mariyatul qibtiyya, shi mariyatul qibtiyya ce ta haife shi. Ita wace ce ne mariya a gun annabi sallallahu alaihi wasallam? Tana jerin matayensa ko, amma farko mai ce sadakansa ce ko ya inda ta yi aure. Wa kulluhum matu qablahu, dukansu sun mutu kafin manzo, illa fatima, sai fatima ce kawai ta rage. Guda shidan nan duka sai da ya binne su da hannunsa. Kwaya ɗaya ce ta mutu bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, fa innaha ashat ba'dahu 6 ashhurin, ta mutu ita ma bayan manzo sallallahu alaihi wasallama da wata nawa? 6. Ta rayu bayan manzo sannan ta mutu da wata 6 da mutuwarsa. Ita ce da annabi yana jinyan nan ta mutuwar da zai bar duniya. Ai mun ce daman mafi tsananin kwanakin da annabi ya jinya su ne kwanakai nawa? 15 haka muka faɗa a karatunmu na wancan ko 15 ne ko 12? 12. To a wannan kwanakin ne da ta zo duba shi, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananin rashin lafiya, har ma malamai suke cewa wani lokacin rashin lafiya ya yi tsanani baya gane ma wake kusa da shi. A wannan lokacin fatima ta zo ta zauna gefen annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo duba mahaifinta. Da ya kalle ta sai ce ta matso, da ta matso sai ya rada mata magana a kunninta, sai ta fashe da kuka. Da ya ga hankalinta ya tashi sai ba ta haƙuri ya ce ta matso, sai ƙara faɗa mata wata magana kuma sai ta fashe da dariya. Ummuna Aisha radiyallahu anha tana gefe, sai ta gaya mutum a lokaci da an gaya mai magana ya kuka kuma an gaya mai ya yi dariya. Sai ta matso ta ce na haɗa ki da Allah, ki gaya min mai mahaifinki ya faɗa lokaci ɗaya kika yi kuka kika yi dariya. Sai ta ce wannan sirri ne tsakanina da mahaifina, ba zan iya gaya miki. Ku ji yadda ake riƙe sirri, ba sai mutum ya ce ma zo mu sirri ba, inda ya ce zo mu keɓe ko ya raɗa ma magana ka san sirri ne, ai ba sai ya gaya ma ko kamar mutum ne zai ɗauko kuɗi ya baka, ai ba sai ya ce je ka kashe ba ko, ai kai ma ka sani. Ko a zubo kaɓaki na arziki a ajiye, to kana can ka ga an ajiye kwano sai na cewa na bismillah karka zo ko. To shi ne sai bayan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, Aisha ba ta manta ba, sai ta kira Fatima ta ce kin gade ni mahaifiya ce a gani, tunda ita ba ta haihuwa ba ko. Idan kuna zargin mace dan ɗanka ya auro mata ko ƙaninka ku ta zaginta kuna juyar banza juyar wafi juyar waye kaza, to Aisha radiyallahu anha ba ta taɓa haihuwa ba, ko matar annabi ce nan duniya, matarsa ce a gidan aljanna.
to kaga in za ka fara zagi wa iyazu billah sai ka fara ta kansu ko Allah ya tsaye to da haka mu kiyaye Allah shi yake raba arziki da haihuwa da duk mutuwa da waye in ya so ya dauke wannan ya bar wannan sai ka je kana ta jiya mahaifinka ko ya dauke ka shi kuma yana ta wayo da kira ke murginawa kai kuma ka zo ma da karfin ka kana zuwa da kaya ka dagwali sai ka mutu kawai shikenan kanin kama ya zo jinya shi ma ya mutu a badde shi gashi nan a kwanci baya komai amma ku ake da bukatar an danno muku kira ba zancen ba caji kawai ko su da haka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai ta zo ta tambaye ta sai ta ce to yanzu ka tunda mai aukuwa ta auku zan gaya miki abin da mahaifina ya faɗa ta ce na farko ya raɗa min saurin iris na bar duniya ɗan lokaci kaɗan ya rage wannan rashin lafiyar da nake ba tashi zan ba ta ce baƙin cikin rabuwa da mahaifina sai kawai hawaye ya ɓalle mu da ya ga hankalina ya tashi sai ya ce kuma ba kya yi farin ciki ba na cewa kina ɗaya daga cikin mata sarakuna a aljanna wanda za ku shugabanci matan aljanna kakaf wannan sai ya samu kuma farin ciki ashe zan haɗu da mahaifina a lahira za mu haɗu a aljanna a ci gaba da zumunci annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar su hudu ne ko da fatima yassa da kuma asiya matarwa fir'auna da kuma maryam mahaifiyarwa annabi isa ta wurin ita cewa ita ce kuma kun manta da asiya da fatima da maryam da khadija ko su hudu to don haka wannan sai ya sa mata farin ciki ga mahaifiyarta ga ta suna cikin jerin mata sannan kuma ga mahaifinta shi ma za su haɗa aljanna wannan mai fi daɗi a ce kun haɗa aljanna ka gaba ba ce a baba an shigo ka ce kai wallahi hap a tafa ce wallahi zo mu je mu dan sha wannan giyar ta aljanna mu dan gagije mu ji daɗi ya Allah ya ce ku koramai ne guda huɗu a aljanna ko me ayat take cewa farkon ayar matsalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wato koramai ne guda hudu Allah ta'ala ya ce min ma'in ghairi asin akwai ruwa wanda yake mai gare-gare ba mara kyau ba mai daɗi mai garɗi fesa gan shi kal mai zaki ƙorama ce za ka ji ba wata ƙura da take shiga ka sha ka ji daɗi da garɗi ko kuma duk ɗan aljanna ya sha ruwa su ɗaya shi da kishirwa in akwai abin da yake gaba da abada to har gaba da abada ba zai ƙara jin kishirwa sai dai sha ruwa don marmari kai ruwan nan ya burge ni kawai shi sannan Allah ta'ala ya ce wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am korama ta nono ba nan sai ka je ka bada kudi za a baka rufai da ba to can nonon fari kal wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am wannan ka je shi kwana ɗaya biyu kana sha sai ka ji ka fara za ka ɗan bugu shi ya canza ku wancan ku kullum gare-gare daɗa garɗi yake kuma kogi ne kyauta kai ta bunduma kana sha ba sai kawo da kuɗi ba wa anharun min khamrin lazzatin lisharibi akwai kuma kogi na giya ce irin ta aljanna lazzatin lisharibi tana da daɗi da garɗi wajen masu sha in ka sha daɗi za ka ji ka ƙara lafiya da ƙwari ta nan duniya ba in mutum ya sha zai ka yana shi ma yana ganin kamar ku takwas ne sai ga kanka kamar bokiti in ya kai duka sai ya faɗa kwata ashe kwata ce to sai Allah ta'ala ya ce na ƙarshe mi
wa anharu min asalin musaffa kogin zuma ne, zuma ce gangariya. Nan ba irin ta nan ba da za a zo a ɗebo siga da waye a dafa a zuba a rika, wannan ai daga jeji sai nan da ka sha ko ka zuba a ciwo maimakon ka samu lafiya sai da ta jabbalewa. Siga ne suka tafa zama, shi sa wanda ya santa yake sana'arta da ya ga ta kwarai ya sani, da ya ga ba ta kwarai ba zai ce a hawa wannan yan kayi na yi ne masu neman kuɗi da lafiyar mutane ko. to Allah ta'ala ya ce akwai kogin zumar a can, kai dai kai aiki, i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, ku yi aiki iyawarku, Allah da manzo suna ganin abin da kuka aikata. Allah ta'ala ya samu dace. Lokaci ya kare ko? To za mu tsaya ana, insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu tashi shafi na 46 daidai sabon fasalin fi hajjihi wa umarihi sallallahu alaihi wasallam, hajjin annabi da umararsa. daga malam yayin sanarwa cewa zai dawo karatuttuka ko malam Shamsu da ya dawo daga hajji wannan satin ya ce insha Allah ta'ala zai dawo karatu, dan haka ran asabar ba karatu, karatun ya koma ranarsa da aka sani irin wannan